Maryam Abdulwahab. Salamu alaikum malam, mai zan yi in burge maƙiyina? Abin da za ki yi ki burge maƙiyinki ko maƙiyarki shine ki kyautata mu'amala tsakaninku. Shi ma ba don ki burge shi ba ko ki burge ta ba, sai don ku rabu da su lafiya. Hausawa suna cewa maƙiyinka ko maƙiyarka, inda za ka duba ɗan da ka fi so ɗan auta, ka kama ka yanka ka dafa, ka ba shi naman ya ci ko ka ba ta naman ta ci, wallahi za su ce gishiri bai isa ba. Shawarata shi ne, a duk lokacin da abin farin ciki ko baƙin ciki ya same ki, to kar ki faɗa a wajen mutum biyu. Na farko, idan abin farin ciki ya same ki, kar ki faɗi a wajen maƙiyinki, domin shi zai yi ƙoƙarin baƙin ciki da yadda zai ruguza wannan farin ciki naki. Yayin da kika shiga cikin baƙin ciki, idan kika faɗa a wajen masoyinki, za ki ƙara jefa shi ma cikin baƙin ciki, ko ki jefa ta cikin baƙin ciki. Don haka inda hali ki riƙe abin a zuciya in ba neman shawara ba. Shawarar da zan baki kenan. Domin duk lokacin da za ki ga wani abin alkhairi ya same ki, in aka zo ana taya ki murna, za ki ga wancan yana nuna farin ciki har zuci, to za ki ga maƙiyinki ko maƙiyarki daga fuskarta ma ko daga fuskarsa, an ce labarin zuciya a tambayi fuska, za ki ga yana nuna baƙin ciki ko tana nuna baƙin ciki. Don haka kuma duk lokacin da za a yabe ki, a faɗo wani abu naki na alkhairi, to inda maƙiyarki ko maƙiyinki, za ki ga a wajen ko ya tashi ya bar wajen, ko kuma sai an gama ka ji ce lalle kam wani akwai abin kaza ya yi alkhairi a kaza, amma fa sai dai wani akwai tsiya, dole shi sai ya ɓata ka, sai ya faɗi wani aibi naka. Maimakon ya faɗi alkhairin, to dole sai wani ƙoƙarin ɓata ka da wani abun sharri. Don haka maƙiyi babu ko maƙiya babu wani abu da za ka yi ka burge shi, babu wani abu da za ka yi ka burge ta. Kawai sai dai addu'ar Allah raba mu da maƙiyanmu lafiya, ko mace ko namiji.